Hege baki. Wane? Dabaru ne. Oke ga nan. Wallahi ni ne nan. I don't want peace. I want problems always. Dabaru. Na? Ya gane? Wallahi non wal. Amma yana yanka da sassafe haka ka buga mana gida. Wallahi ka gane ko? Tuwon da aka yi je da dare a gidanmu. What? Miya ce ta kare. Shi ne ce bari in zo da Allah tunda na san gidanku ba za a rasa miya ba. Ka dan san mun miya sai na koma gida samu in ci tuwon nan. Miya zan samu ma? Miya. Yakwa. Amma faɗin Dabaru ka san miyar gidan yawa. Gishiri ba wani ji yake ba sosai. Ba komai zan ƙara. Ok, to shi kenan. Hakan ma ni ne da godiya. Yayi. Nagode. Yau ka da mana da kwana. Zan dawo. Alaikum salam waye. Ni ne Dabaru ne. To da Dabaru kuma haka da sassa me ya faru nan ka da kwano? Wallahi abokina kaga gidan namu ne an yi tuwo. To kuma sai aka samu matsala kafin safiya tuwon ya ƙare. Yanzu kaga sai dai miya. Ga ta nan. Shi ne nace bari in zo gidanku. Na san za a dan samu dan guntun gaya da Allah ka dan samu mun samu ni ci wannan. A to ai shikenan ai kai na dan gidan bari duwa ma. Bari duwa ma. Yawwa assalamu alaikum. Yawwa ga dai shi ba a rasa bashi da yawa. An samu ne. An samu bashi da yawa. A godiya nake. Masha Allah. Masha Allah. Yawwa to ya nawa. Yawwa.